Ina ga tambayoyin kenan. Wannan ba tambaya bace, yana magana ne akan wannan abun, na ga an riga an wuce shi. Shawara ce dama muka bayar, kuma kowa ya faɗi shawararsa da hangensa akan abin da ake so za a yi na muƙabala a Kano. Wanda ni a fahimta ta wannan muƙabala bai kamata a yi ta ba. Kuma na ba da hujjoji cewa na farko ni ban yadda da hankalin wanda za a yi muƙabalan nan da shi ba. Shi kuma muƙabala ala yi ne da mai hankali. Saboda in ka ji maganganun, ta san mai hankali ba zai yi su ba. Ko da maƙiya yanzu a cikin ashifa alƙabi iyad yana kawo maganganun wanda suka gaya annabi mummunan magana, sai ya ce ba zan iya faɗar lafazin da suka faɗa ba, saboda ina jin nauyin hakaito lafazin in jingina shi ga annabi. Amma mutumin da zai ɗauko wasu abubuwa daban, kamar luwa'i, kamar zina, kamar kwartanci, kamar kaza, waɗannan lafazin kuma ka zo janibin annabi kana jingina su da ƙarfin jin daɗi da gwiwa, ana kabbara kana faɗar su, to ina ga wannan abun ba hankali a ciki, ba hankali a ciki. Ko malamai sun ga abu wanda ɗayan biyu ne, ko ya inganta, tunda labarai ne duka ne, duka labarai ne, ko ingantacce ko wanda bai inganta ba, shikenan kawai. Wanda bai inganta ba dama an saka shi a kwandon shara, wanda ya inganta kuma ko a yi masa kyakkyawa fassara ko a yi masa mummuna fassara. To su malamai sukan duba matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka rawaito wanda ya inganta sukan yi fassara ta dace da matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko aya Qur'ani je ko hadisi ne, yanzu da Allah ya ce wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, sai malamai suka ce wannan wa in kunta fi shakkin, suka ce in ka kasance kana shakka daga abin da aka sauka maka tambayi kaza, sai kaga tafsiri iri-iri suna kokari, irin su wa wajadaka dallan fahada, sai kaga suna ta bayanin yadda zaka gane cewa dallun da kake dauka fa ba haka ake nufi ba, shakkin din da kake fada ba haka ake nufi ba. Irin su inna abana lafi dalalin mubin, ƴaƴan annabi Yusuf suka ce baban mu yana cikin bata bayyananne, sai suke wannan batan ana nufin ko soyayya ko zurfafa kauna ko kaza, saboda su kauce lafazin cewa kada ƴaƴansa suna nufin babansu annabi Yaquba suka ce masa batacce, kaga abin yayi girma. In sulu fala annaka bahi'un nafsaka ala asarin, ko zaka shake kanka ka kashe kanka, in lam yu'minu bi hadzal hadis asafa, sai kaga malamai suna fassara yata za ta dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda guri ne da yake da santsi sosai, yake da hatsari sosai. Amma ka dauko irin waɗannan lafuzza, koda a ce haka suka zo, koda a ce haka suka zo, ka dinga faɗar su ba alamar kuka, ba alamar wani tashin hankali ko jin wani dimi ko radadi. Kuma sannan mahaifinka ya faɗi irin waɗannan kalmomi, kai masa fassara mai kyau, ya cewa Allah maimuna, ya ce subhanaka abdulqadir, amma ba a ji shi kai, tunda shi mahaifinka ne, ba a ji ka la'ance shi ko ka diran masa ba, bil hasan ma kare shi kake. To sai nake ga inda irin wannan lafazin za a zo a zauna ana dauko kalmar kwartanci, kalmar zina, kalmar luwadi, kalmar fyaɗe, kalmar abin nan ana ada jingina su ga annabi, sai nake ga wannan abin babu hankali a cikinsa. Sannan na biyu, mutumin nan ya daɗe yana cin mutuncin ƴan uwansa da suke uba ɗaya da danginsa, ya daɗe yana cin mutuncin malamai yana zaginsu, kuma kullum abin da yake cewa a zo a zauna, saboda zaman a tara masa malamai an ɗaga martabarsa daga ɗan tasha an masa daraja. Wannan abin shi zai alfahari da shi cewa an taɓa tara masa rikakkun malamai. Yanzu irin gogaggun malamai, ƙwararrun malamai waɗanda suka daɗe suna karatu su fahimci addini, a ce a ɗauki wannan, a ce wannan shi ne, wannan yaron ɗan tasha
wai da shi zasu zauna a matsayin wai suna abu da shi to an daga darajar sa daga dan tasha an mai da shi mutumin da zai dura ashariya a cikin masallaci mutumin da zai dauki adda yana yawo da mutane a cikin gari magan dan jagaliya wai a ce wai wannan kuma wai shine wai za a tara masa wai manyan malamai na Kano na fiqhu na hadisi na qur'ani na kaza masu hankali da suke karantar da mutane to ni sai nake ga gaskiya wannan ba a yi wa Kano adalci ba ba a yi wa malamai adalci ba ko ba a yi abin da ya kamata ba da haka nace ni ban ga amfanin yin wannan ba ba wai dan tsoro ko dan a'a ba magana tsoro ba magana kasawa ko ba magana iya rashin tunkara mutum amma Allah ya taimake mu sunnan nan da malantan nan ko tijaniyan ne ko kadiriyan ne ko izalan ne ko ahlus sunnan ne Allah ya sa tunda aka fara wannan shegantakar akwai matasan da suke bin sa dab da dab saboda aka ce kowa ya daina karantawa a zo duk ai ta maganan wannan to kaga an tsaida mu daga koya mutane addini wanda ko mutane ba wannan rigimar suke bukata ba to suke a koya musu tauhidi su game da Allah lafiya a koya musu sunna a koya musu girmama annabi a koya musu alwala da tsarki da fatoyin saki da aure da zamantakewa to sai aka ce to waɗansu matasa da ku kuke bin wannan abin shirman kuke bin wannan shirman kuke tarawa to waɗannan in za in ma har za a yi to a kyale shi da waɗannan matasan su ne daidai shi kuma matasan nan misali yanzu ka ɗauki malam Kabiru Maru duk littafin da ya wallafa sai da malam Kabiru Maru ya wallafa littafi sama da shi kuma ya warware duk abin da ya faɗa daga jihar Zamfara ka ɗauki malam Bashir daga Sokoto yana bin sa dib wata magana da ya yana bin ta filla yana warware ta ka dauki Asadu Sunna da Kaduna duk magana da yana binta daki yana bin sa a baya ka dauki Dr. Rabi Umar rijal lemu tun da ya fara abin da yake ce masa zo mu zauna ya zane zo mu zauna ya gudu zo mu zauna ya fandare zo mu zauna ya kauce zo mu zauna ya waskace zo mu zauna akan me za mu zauna akan abin da ka rubuta to me zaka tambaye ni yace kai ka taba jin a duniya zan tattauna da kai akan abin da ka rubuta kuma in gaya maka me zan tambaye ka ba kai kace duk duniyan nan kafi kowa karatu ba ina su ibn taymiya ina su wa duk duniya ko waye kuma yanzu an ce za a tattauna da kai akan littafin da kace wai sai an gaya maka akan me dan Allah yanzu wannan ne wannan yanzu ka duba abin da Dr. Rabi Umar ya masa ku duba yadda ya masa littafin ka amma ka ki a zauna a kai malam Alkasim Hotoro har gida har daki har labirar Ibish ya yake tashi ya dinga daukan hannu ruwa da hannu hagu yana sha to ya kai da wannan ka duba malam Kabiru wannan malam Kabiru kofan bai haya kifi da na kogo tun da ya fara wannan matashin yake bin sa dab da duk wata kalma da ya faɗa ya san so nawa ya faɗe ta so nawa ne mai tata yayi lacoci sama da 30 yana bin sa daki ya ne musu zauna yaki malam muazzam lecturer ne a UK tare suka yi primary da shi tare suka yi secondary in baka san malam muazzam ba wani mutum ne da Allah ya masa wata baiwa shi kaka nuna masa littafi karanta masa kome ya haddace shi kawai ta zai fadi kana fada shikenan ya haddace haka ya je ya gama jami'ar Madina ya zo zama lecturer a UK yana limancin juma'a ya rubuta masa takarda yace ina kalubalantan ka akan duk abin da ka faɗa kuma ka sa rana ka zo mu yi kai ya rubuta takardar nan ya sake ta ya tura police ya tura SS ya tura fadar sarki ya tura gwamnati ya tura malamai ya sake ta a media ƙarshe
ma shiga aka gidansa ma aka sassare shi wasu na cewa ko su ne wasu na cewa ko Allah shi ya san suwa suka yi wannan abu amma almuhim ya nemi ai muqabalan nan da shi yaki sanan ta bangaren tijjaniya akwai wani malam Abubakar Madatai ya wallafa littafi a kansa ya bi shi daki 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 ya nemi a zauna ya nemi a zauna yaki daga bangaren Maiduguri na akwai matasa shi yana son ya ba kansa matsayi cewa shi malami ne sai da manya waɗannan su ne daidai kai su da daidai kai kuma sun neme ka a zo a zauna kaki ka ce sun ce maka akwai abin da kace akwai babu akwai abin da kace babu kuma akwai akwai abin da yake amma ba a taba masa fassara irin wannan ba sai a kanka wani abin ma na mu'jiza ne ga annabi amma kai sai ka fassara shi da fasikanci kuma wannan fassara taka babu ita a kowane littafi a duniya masu yin ta kadai sune makiya addinin musulunci a littattafin su kadai ake ganin wannan fassara da amma akan wannan mutumin da bai ba ɗan uwansa ba bai ba danginsa ba a shari'a ta maguzawa a bakinsa dan jagaliya dan daba dan tasha ka gani amma a ce wai malamai malaman Kano ko na Tijjaniya ko na Kadiriyya ko na Izhara ko ma na waye ai darajar su tafi karfin a ce su zauna da wannan ira aina na faɗa wannan nake ga bai kamata ba kuma mutane wasu sun goyi bayan ra'ayina wasu ba su goyi baya ba to kuma ni ina na akan ra'ayina inda har za a zauna din to a nemo sa'o'insa su zauna da shi ko malamai kuma je ku ta karantar da mutane addini kan ma ku bari wannan abin ya dauke muku hankali saboda irin abin nan ne la tasma'u li hadha alquran wal ghawfihi sai a dauke mutane hankali a daina karantawa a zauna kullun ana ta magana daya kaga an tsaye da komai sai a ce mutum yayi daraja yayi kaza ai tun mutumin da ya shiga haƙƙin Allah da haƙƙin annabi da haƙƙin musulunci da haƙƙin malamai da haƙƙin kaza wallahi kawai ka ba da haƙƙin iyaye da haƙƙin zumunta da haƙƙin zumunta da haƙƙin iyaye to kawai lokaci zaka bashi shi da kansa ya dauko ruwan dafa kansa ya dauki wukar dafa yanka kansa da kansa ba abin da zaka yi masa ka bashi kawai abin da ya dauka na alhaki ya ishe shi ba dai girma ake so ba ba dai kudi ake so ba dai kabbaran mabiya ake so ba fadana abun gabaki dai ake banza ne wallahi eh wuta ya taka tsantsa yasa na gaya muku akwai giyar kudi akwai giyar malanta akwai kuma giyar mulki saboda haka wannan shine ra'ayina kuma ban sauka da kai ba in Allah ya sa za a yi to ga sharadi na in ba za a yi ba kuma ni kai abin da yake ga ai watsi da wannan kai amma daina maganar sa a shiga kai wani abu hukunci wannan ai babu hukunci ba a hukunci saboda kasar da muke ciki ita ba ta hukunta kowa dan ya zagi Allah ko ya zagi annabi ko ya zagi musulunci babu wata in ma an maka hukuncin an je sama warwarewa zai yanzu misali sai aka ce wata kota a Kano saboda ana shari'ar musulunci a Kano ta same ka da laifin ka zagi sahabi ta maka hukunci ai ma kaza ko ka zagi Allah ko ka zagi musulunci sai a ce kuma wai an baka dama ka dauka ka kara to da ka fita ka koma federal court ko court of appeal to da ka je can sai ka tare da wani alƙalin ma ba musulmi bane sai karanto dokar ƙasa cewa dokar ƙasa ta baka dama kai abin da kake so saboda haka wannan abin ma ta rushe hukuncin da aka yi na farko da ka je Supreme Court sai a kori case din ni wannan abin fa ba wai duk malaman nan da suke ta magana fa ba ko wanda yafi ni sanin mutumin nan don a shekara 8 din da nayi a hisba na ta gamuwa da irin waɗannan kisa-kisan kuma ni da kaina na kama mutane 13 da irin waɗannan lafuzan muka kai su wajen yan sanda aka yi rigima aka kona kotun ƙarshe duk an sake su an kama Abdul Inyas da irin waɗannan maganganun
wanda ya ga annabi magana da ban taba jin mummuna magana irin ta ba karshe an saki shi kwanan nan an kama wani Aminu Sharif aka ce an yi kaza kaza ina magana sai yanzu take an kama wani yaro ma da ya zagi Allah ina magana sa take shira ka ita gwamnati tana shigowa ne a guri ɗaya in za a yi tashin hankali za ta taka mutum burkin yana amfani da makami ko yana ashariya ko yana tunzura mabiyansa a yi fada ko kuma yana kawo tashin hankali a nan da gwamnati ke shigowa sai ta taka mutum burki ta fake da kalmar tsaro in kuma ta bar shi ya ci gaba da zagin sahabbai da kuma yi wa hadisan annabi gurguwa murgudaddiya fassara to abun mamaki ma yanzu misali sun ce shi a tafi sunna gaskiya wallahi tallahi waɗannan maganganun da yake musu mummuna fassara da suke tafan sunna akwai ninkin su dubu a cikin tafan shi'a duk kisan da ya kawo akwai irin ta a cikin shi'a to idan dai gaskiya ne kake so kai ba wai san zuciya ba duk kisan da aka same ta a sunna ko kai mata mummuna fassara sai ka duba tafan shi'a ba su da irin ta idan suna da irin wannan kisar ita ma sai kai mata irin wannan mummuna fassara sai ka ce da sunnar da shi a gaba daya kawatsar amma sai zama waɗancan suna da abin da yafi wanda kake gani da muni can din munin sa yafi yawa amma sai ka tsarkake can ka ba su fassara mai kyau kace su ne da gaskiya aka so 70 da wani abu nan kuma kace kuma nan din ma kalato su ake yi kalato su ake kuma yanzu mutanen da suka zo gabanka suka zauna me suke son ka koya musu tauhidi sallah azumi bin iyaye kyakkyawan mu'amala kullun suka shiga bai su ba su da komai sai ashariya sai zagi sai cin mutunci to gaba gadi ina zaka ina tawadu ina kankan da kai ina darajar karatu ina darajar iyaye ina darajar manya duk karatu haka kawai karatu sai wuce da kai lahira lahiya ba mutunci ba daraja ba girmamawa a cewa ko hadisi na ƙarya ba a rawaito akan Umar wai ya kashe mutum a filin kafir a filin yaƙi ba wai sai dai barazana zai kashe mutane a gida Umar wai kai kuma so kake ka gama lafiya so kake ka tara mabiya Umar shi sa kowa akwai da zai kalla abu matsala ce ta ijtihadi ko akwai da zai kalla abu amma ni na girmama malamai ina girmama matakan da suka dauka amma ni ina ba su shawara ne kuma shawara ta ba dole ai aiki da ita ba ana iya daukan ta a jefa a kwandon shara tunda ba nasi bace amma ni akwai abin da nake hange neman duniya ake da neman daukaka da cewa manyan amma karatu ai ba shi da shekaru kai ma yaro ne kuma aka da turo maka daidai kai a shekaru kuma matakin ilimin su ya wuce naka su akwai shedu da aka ba su cewa karatun su yana da inganci daga malamai kai naka ba wanda ya ba da shaida ingancin sa to suka ce zo mu zauna in ka ka da mu har malaman namu ka kayar yanzu ni ina nake da lokacin da tsaya ina sauraron wannan ashariyar wallahi wata da aka taba samun kasa bacci ne ni duk abin da za a faɗa mummuna a jingina shi ga annabi ba na iya saurare bisa mutane da yawa suna turo min sai in ta gogewa su ce wai a ji malance ni ba na son jin wani abu da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallama mummuna ba na son ji ko karanta ko ji ba na so sai abin ya ci damuna amma akwai wadanda Allah ya ba su hakuri da juriyan bi diddigin wannan abu sun bi a ce duk malaman Kano su taru akan mutum daya ka gani kuma wani aka tara akan sa din nan ba fa malami bane lafazin sa ba na karatu bane inda yafi kwarewa ba zama fa yake koya mutane alwala sallah azumi zakka haji tauhidi amana bin iyaye sada zumunta girmama makota zaman lafiya ba in ka ce ahlus sunna mutanen banza ne kai kuma ka koya mutane kirki
in ka ce su Umar ba su da mutunci kai sai ka zama mai mutunci kai zama mai kirki lafazin ka zama mai dadi ka zama mai kawo zaman lafiya amma a ce mutanen unguwa gabaki ɗaya su takarda su ce wannan makocin namu yana cutar da mu ya zakai da wannan sheda a gaban Allah ranar alkiyama so da aka shawara ce aka bayar in tayi wa mutane su dauka in ba ai ba to dai ka a ce na faɗi ra'ayina ni ko dawa bana jin tsoron bayyana ra'ayina ko yawo mutane daidai ko bai musu ba amma nakan bayyana ra'ayina da mutunci da girmamawa kuma ya kamata wanda zai karba ya karba da mutunci da girmamawa wanda ba zai karba ba ya bambin ra'ayina da mutunci da girmamawa kuma alhamdulillah ba ni kadai ne wannan abinan din ba Dr. Ahmad Biyoke shi ma abin da ya hango kenan Dr. Ahmad Gumi shi ma abin da ya hango kenan ko manyan malamai daga kasar nan har daga waje suna mun waya da manyan masana na fannoni da professors da yawa daga jami'a wallahi suna mun waya suke malam wannan ra'ayin naka she kamata tsaya kansa ko yau sai ai almajiransa za su ce an ji tsoro to yanzu almajiransa sai mu tsaya dan Allah dan almajiransa za su ce an ji tsoro sai mu zo mai abin da zai zama matsala dan sai abinda almajiransa za su faɗa sai mu koma yanzu muna sauraron almajiransa su ce mun ji tsoro shikenan dan ka a ce mun ji tsoro sai mu yi kaza mu da muka taso me ba a ce mana ba ba abinda ba a gaya mana ba amma ya wuce balle za an ce an ji tsoro da ci aka ba ma san annabi ga wakilan mu na aje ayi da su in an ka da su an ka da mu mun yarda shikenan ba سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت